na lahiya da ku ni an matsala wangara mu ha anan da abinci da ba ya ci sosai ba ya ci abinci to suna na Boubacar Gado ni na liktan dabbobi na nan garin tsarna ah taimaka ana taimaka tunda yanzu wanda dan bisa taimi da lahiya yanzu zaka yin ne ko ya ba da kuɗi an taimaka miki wanda zai sha sai ki zazzage wanga abin ciki sai ki bashi shi sha shi da babban jin dadi ka bada magani a warki shi kankan shi taimaka bayan ka taimaka kuma kana samun wani abu daga gare su saboda haka ina ni ya kasa ni ka shawo in yi wannan su ma rayuwa ta gare su dan wanda ya taimaka ma rayuwa shi kankan shi akwai wani sakamako da ko daga wajen Allah ma wajen ka taimaka to vitamin kenan da ake ba su shina sa dan bisa sai ya ci ya dauki kwakin shi ya in ma na saida ana kaga lokacin nan da dauki kwakin shi in ka zo kasuwa nan da nan sai ka saida ina ganin daga ciki kai kiwo ne wata hudu bayan wata hudu in ya kai ya koshi ka maida shi ka sai zuwa ka sai suwa kudin nan da an kasa ma ka maida su abinda an riba ka kai ku ka aje kai ka maida kudi ya ba wani kenan riba ta za ka ɗibe ka rike uwa kudin ka maida su can su ko wani su ko wasu mata waɗanda ba a ba su ko a kira su a ba su to na samu riba da na samu ya taimaka min sosai tunda da kudin nan na samu riba shi da na koma ina sana'a da shi ina samu wanda nayi na gudanar suwa da suna nake haka nan sanu ina shiwa da riba na ji dadin da kuma ita ta nake shiwa halin da ita jama'a nake aiki jin daɗi na wata murna ta wani ci gaba na ga mutanen gari